Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu barkamu da kasancewa da kowa daidai wannan lokacin mai albarka. Kamar da ku sani wannan channel namu mai suna India TV 2 ya shahara wurin kawo muku shahararrun fina-finai wanda ake yi cikin wannan lokacin. In uwa kamar da ku sani idan kana son kalli wannan fim da zarar ka to da zarar ka zo ka tabi wannan suna fim din zai kaka daidai wannan wurin inda kuke ganin wannan link din yan uwa da zarar ku taba wannan link din bulan rubutun na farko za ku taba shi har ku jira ya bude. Ya danganta da ƙarfin networkin wajen ku saboda ya bamu da ƙarfin network shi yasa yake haka. Allah kamar da gani zai kako daidai wannan wuri idan ya kako nan wurin wannan wuce gani shi za ku taba idan kuna son ku kalli wannan fim idan kuma kuna son ku jawo shine za ku taba wannan alamar ta downloading.